Council, masu girma yayanmu Kingmakers Kano State, or guests who invited people that are here, and pressmen, media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm going to read a resolution emanating from the State Executive Council resolution today and the subsequent recommendation by the Kingmakers of Kano Emirate, and then the approval of appointment of His Excellency the Executive Governor of the new Emir of Kano. Following the resolution of the State Executive Council at its sitting of today, the 9th day of March 2020, with regards to the deposition of the former Emir, in my capacity as the Secretary to the State Government, I have been directed by His Excellency the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, based on the powers conferred on him by the provision of Section 11, subsection 1 of the Kano State Emirate Council Law 2019, that is equivalent to Hijrah 1441, to announce the appointment of Alhaji Aminu Ado Bayero, the former Emir of Bichi Emirate, as the new Emir of Kano State, of Kano Emirate. He is the 15th Emir of Fulani in Kano Emirate. This followed the recommendation received from the Kano Kingmakers to His Excellency the Executive Governor of Kano State. And as you can see, our royal fathers, the Kingmakers of Kano State, are here seated with us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari karanta da Hausa for our public audience. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya-manyan jami'ai, kwamishinoni da iyayenmu sarakuna masu nada sarkin Kano, sauran al'umma da muke wannan waje, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sakamakon mataki da majalisar zartarwa ta jihar Kano ta ɗauka dangane da masarautar Kano, a matsayina na sakataren gwamnatin jihar Kano, an umarce ni da nasarar da al'ummar jihar Kano cewar mai girma gwamna jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, bisa ga dama da dokar kafa masarautu ta jihar Kano 2019, wadda ta yi daidai da 1441 ta Islamiyya, sashe na 11 na wannan doka, kuma kaso na 1 na tanadar da amincewa da tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero, tsohon sarki, a matsayin sabon sarkin Kano
mai daraja ta ɗaya. Hakan ya biyo baya saboda zaben da masu naɗa sarkin Kano suka yi kuma suka tura wajen mai girma gwamna domin ya tabbatar. Kuma don haka ya tabbatar da kamar yadda na ce mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero tsohon hakimin sarkin Bichi